Aisha da Malam Episode 4 Girmama juna da ƙauna. Bayan haɗuwarsu a gidan ƙawar Aisha, soyayya tsakanin Aisha da Malam Yusuf ta zurfafa, ba kawai sha'awa ba, amma soyayyar da ke haɗe da girmamawa da fahimta. A cikin mako, suna ci gaba da tuntuɓar juna ta saƙonni da kiran waya. Aisha na jin daɗin yadda Malam Yusuf ke mutunta ta, baya matsa mata ko nuna hanzari. Ranar Alhamis da yamma, sun shirya haɗuwa a lambun makarantar bayan an gama karatu. Rana na faɗuwa, iska tana kaɗawa cikin sanyi da kwanciyar hankali. Sun zauna a ƙarƙashin bishiyar Nim, suna hira cikin salo da nutsuwa. Aisha, ji Malam Yusuf, tunda nake addu'an neman mace mai ilimi da tarbiyya, ke kika cika wannan buri. Aisha ta ɗan murmusa, ta ce, ni kuma ina godiya da yadda kake mutunta ni da ra'ayina. Wannan shine abin da na fi so. Ai kuwa suka yi wani shiru na ɗan wani lokaci, kowanne cikin nutsuwa. Soyayyar na ƙara shigarsu. Malam, idan lokaci ya yi, zan so mu ɗauki mataki na gaba tare da amincewar iyaye. Insha Allah, zan jira. Ina tare da ke har abada. Malam Yusuf ya ce hakan da kwanciyar hankali. A nan dai na wuɗi ya tsaya. Ga duk wanda yake da buƙatar ci gaba, zai iya zuwa shafinmu na yanar gizo mai suna gidanharka.com.ng, ko kuma da akwai link ɗin shi a bio na wannan shafin.